kuma kuribe. Gashi ne za ka kawo mata. A sun wani lokaci inda ka san 'yan kwaya ga suke. A yanzu za ka gani wallahi. A ba magana ne ba. Yanzu zai fara buɗa. Da inda mita. Za ka taɓa yanzu gaba su. Wani zama buguwa da su. Wani zama buguwa da lela. Ai da wannan. Da tsauni. Da small. Buga guni wallahi. Su uku nan ɗaya biyu kuwa. Sun da suke sha wani. To ku koma ji Aisha. Koma. Rolling. West kira ka fara fitowa. Action. Action! A fito! Mu je angle ke ba mu. West! West! Wai me kake yi ne West? Dakata me kake yi? Me kake yi ne? Kaɗan nake yi ba. Za a baki da kawai fitowa na wai hanzari lokacin da wasu ya fito lokacin da wasu ya fito lokacin kuke fito daga cikin wannan Wasu kuma ku hankali. a fusace kuke fitowa yalla bai kai suna fito yana wasu yana buɗe masa zai baya shi ko yana kallon ta gaban sa ku kuce lokacin da Aisha ta fito sai ta fita ta sai zinariya ta fada ciki ita ko ta fito daga cikin mata dota sai ki dawo in kika dawo kika zo kika durkusa ya gaya miki magana da ake gaya miki ku tafi waya da sauransu bayan kun tafi Hajiya Aisha da take kana tsaye ka dan motsa kadan zaka tafi Hajiya Aisha sai ki matso da ta shine zai baka damar da ka tsaya kai da ita ana haka sai ku yi maganganu ya fara problem Ba ta sai ku. Yau ba ku ji ba? Dana ba? Ina fa zamekin fa. Ina zamekin. Kai mai sadabe? Wallahi. Kuma mai ta daga aiki. Ka ja mu. Da masa. Wallahi mun mutu. Kana ganin dama? Harkan nan ba? Harkan nan. Zan dan sifa. Ya fara dan mutum action West! sai ka koma sake wait ta gaba nace maka sa biyo ta gaban mota nace ka sa biyo koma To koma, rufe. Pick up! action Action! kuma ta shiga kuma ta Kuma to sai ka ku. koma zinariya ce a gaba ke ku koma sake zinariya ce bi a baya ki bi ta a baya sake roll Recording. action Ubuto Auto! West West!
zai jan ko ƙara Yana sage. Daga kira so ba duk sa take ba daga kira. So kana sage. ruwa mai sanyi na a ni ma nan mai sanyi ne iyalin da Allah Suka tafi. Shi ne zaka tafi shi na da Aisha. kwalkwal ma ta suke wani Ya dawo. Sauri misali. Oyo Allah. Dan Allah kar ku sake kana tashi. Ina wai ya kamata a so batar nan murya ta fara da shi. ai akwai wani abu ba sai dai bari mun gama ni ma kaina a siyo muku laksera a sa tamtam guda 10 a ciki Allah Amina Rose call action action kubudo Abudo West, koma, kaka saka wannan wasan West. Karka suna kallon kwayan nan. Karka wannan wasan, tsuguna ke, daga tsuguna ke kai mama na ɗakin ka. Tsuguna. Balalu, kudan gabara da kanan. wancan shi ma ya kauce Pick up. Action. Wallah, very good. Thanks. Masha Allah. Now, yanzu a fita da motoci a shigo. A fita da motoci a shigo. Baba. Kuma inda kake small. A fita da motoci a shigo. Abu da za ka sace buɗe koba. A fita da motoci a shigo. TOP from the beginning. TOP. Mama. Zinariya akwai damuwa. Hajiya. Raman. Good. A fita da motoci. Sai ka don. Sai ka buɗe koba. Ba inda ni ta bace ba?
Da ka ce ma ya kawo maka ruwa mai faci. Awa. Ga wani zaki wasu asali. Ha? An duba wayarka. Let's go. Kai ne. A'a wani bigan da iska ne. Ha ga wani ya kadda. Recording. Action! Je ka bulo ka bude ka jiyo. Je ka. Lokacin ina gadi na buge da maula tsohuwar ma'aikata. Kashe. Haka take za ta mutu ka san masiri za ka take ita Soyayya ta tashi. wasu kai ka shiga ciki wai kuma yan gidan munafukan ba za su gaya mai ya san ko akwai cakwaki a wannan tafiyar da Komai za a yi da ni. ya san cewa akwai wani tashin hankali da zai biyo ba kabara shi biyo ba ku dena shiga gaban na wannan maganin gura ma wani ne kokari ba ka gyara nan ba ka gyara shi wanda kuma za ku sake wuce zinariya ke sai an kira ku ne ki koma da kuke to mu je west daga fitowar ku daga fitowar ku west ame lawan na zo gurin nan wanka ma mariya ai kuje rolling action west